Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masoya kallon shirye-shiryenmu na Kannywood, barkanku da wannan lokaci. A bidiyon nan namu na yau, na zo muku da takaitacciyar sanarwa ko in ce jawabi wadda Umar M. Sharif wato Jurej a cikin shirin alaƙa yayi da kansa, wadda kowa da kowa mabiya kallon shirye-shiryen shirin alaƙa ya san jiya 27 Disamba an saki shahararren shirinmu mai suna alaƙa a YouTube channel mai suna Ali Nuhu TV. To da wanda suke kallon shirin nan namu mai suna alaƙa da kuma wanda suke kallon sauran shirye-shiryenmu masu dogon zango irin su Gidan Sarauta, Alaƙar Kansa, Jamilun Jidda, Garwashi, gasu nan dai daban-daban da dai sauransu. To kamar yadda kuka sani, ga wanda suka kalli alaƙa na jiya da kuma masoyanmu wanda suke kallon alaƙa ba su san an dawo ba, wadda tun ba yanzu ba, tun a bidiyon da nake yi na baya nake sanar muku da date ɗin da za mu dawo, za mu ci gaba da shirinmu mai suna alaƙa wato 27 Disamba jiya kenan, inda har ma an sake shi a YouTube channel. Wanda suka gani ma sun gani, wanda ba su gani ba ne ba su gani ba, ko kuma ba su samu labarin an dawo ba. To na sanar muku da cewa an dawo. To kamar yadda kuke gani a nan dai, wannan takaitaccen sanarwa ne ko in ce takaitaccen trailer ne aka ɗan saki, aka yi bi step one by one. Waɗanda aka sani su ne jigo kuma su ne manya-manyan actress na shirin alaƙa, aka ɗan yi tattaunawa da su akan shirin alaƙa. Kuma kamar yadda kuka sani, shi fa Jurej ko in ce Umar M. Sharif a cikin shirin alaƙa yana ɗaya daga cikin wanda suke ƙara wa shirin gishiri, wanda yake ƙara burge shirin. Kamar yadda kuka sani dai, a alaƙa wanda ya gabata na baya, wanda a kansa ne aka tafi hutu, Umar M. Sharif ya tafi ƙasar waje ne karatu, yayin da yake dawowa yake tadda wato budurwarsa a cikin shirin Maryam Yahaya tana soyayya da wani wanda ya kasance har ma ya aiko da magabatansa gidansu a yi maganar aure. Shi kuma a wannan lokacin ne yake dawowa, kuma tana matuƙar son sa fiye da yadda take son wancan wanda ya aiko da. Kun ga wani dabi kenan. Kuma kar ku manta da cewa shi fa mahaifin Umar M. Sharif ko in ce muku Jurej ya riga da ya masa alƙawarin babu abin da zai nema ya so a duniya in dai kuɗi zai yi shi wanda bai masa ba. Kuma shi kuma Alhaji Alfindiki yana da tsayawa akan maganarsa, kamar yadda magabatan wancan saurayin nata da ta gabatar a gida a matsayin wanda take bukata, wanda take so ta aura, suka aiko, suka zo su aka zauna aka yi magana ta manya. Kun ga dai ba za a baje magana ba, magana tana nan. To dabi ne kan dabi. Shi yasa na ce wanda suke kallon alaƙa, to an dawo fa, an dawo. Kuma wannan dawowar da aka yi ya sha bamban da wanda kuka gani a baya, domin ya zo da abubuwa daban-daban. Shi yasa aka ɗauki dogon lokaci wurin shirya muku shi, domin ya ci gaba da nishaɗantar da ku, yana ba ku nishaɗi yadda ya kamata. An shirya shi ne fiye da yadda kuka saba kallonsa a baya. Kawai dai sai in ce muku, kada ku manta ana sakin alaƙa ne duk ranar Juma'a, sannan a YouTube channel ɗinmu mai suna Ali Nuhu. To ni dai kallon alaƙa nake, sannan ni ma masoyin shirin ne. Ban san yadda abubuwan da za su kasance ba, amma na san alaƙa fa ya zo da abu na daban. Shi yasa aka ɗauki dogon lokaci kafin a dawo hutun nan, saboda an tsaya an shirya shi ne a tsinake da kuma abubuwa da zai gamsar da jama'a cewa wannan fa shirin fa na ogan ne fa, na namba ɗaya ne fa a Kannywood, fa na MD ɗin ne fa na Najeriya gabaki ɗaya. To insha Allahu za ku ga abubuwa daban-daban a wannan shirin namu. Mun gode. Kar ku manta ku ci gaba da danna mana ƙararrawa da kuma yi mana subscribing a YouTube channel.